a ce yau an ce ahlus sa'ada wanda aka ware su a matsayin sun kama hanyar da za su shiga aljanna su ne masu neman ilimi, domin mala'iku na kewaye da su suna masu addu'a, suna ciki aka zo aka yi maganar darajar yadda mala'iku ke masu addu'a, duk halittar da ke sama da ƙasa yana yi abota ilimi addu'a, har kifi a cikin ruwa yana addu'a ga abin nan. Aka ce sun gama samun alkhairi. Wanda baya kan hanyar nan ya bi hanya bauɗaɗɗa. Ina jin jiya ne Malam Bashir ya ƙara tunatar da mu, ya ce ai maganan ma da Alqadi Iyad ya faɗi cikin Ashifa kawai ta isa, cewa wanda bai kama hanyar neman ilimi ya san me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce ba, alama ce ta bai da rabuwa lahira, dan wuta ne shi. Wannan kada ya yi shi mutum. Amma kullum mutum ya fahimta cewa idan aka ce neman ilimi ba fata muka dole sai mutum ya zo nan ba. Duk inda ka ga za ka gane ka riƙa zuwa, duk inda kika ga za ki gane ka je wurin, kawai ya zama dai mutum yana yi. Aka kawo hadisi aka ƙara magana aka ce duk mutumin da ya fita daga gidan shi ba abin da ya fitar da shi sai neman ilimin nan, Allah ya hore mai hanyar da zai shiga aljanna. Saboda ku kalli fa yawan mala'iku, yawan su Allah kada ya san iyakar yawan su. Ran daren Lailatul Qadr wanda suke sauka kawai an ce kamar yawan ƙwarorin ƙasa wanda suke sauka, kuma ba iyakar su kenan ba. Ku kalli wanda suke shiga cikin Baitul Ma'mur, a ce kullun za su shiga 70,000 ke yin sallah a ciki, in suka tafi ba su ƙara dawowa. Suna shiga kullun 70,000, kullun 70,000 kuma ba su ƙara dawowa. Da muka yi lissafi kwanaki ko bara, muka ce a lissafa daga hijira kawai ta manzon Allah zuwa yau, misali in an ce a kirga mala'iku nawa kenan suka shiga wurin akan 70,000 kullun, kuma shekara 400 da wani abu, sai da aka lissafa sun tasamma biliyan 36 zuwa 37 a nan kadai daga hijira kawai zuwa yau. Ya tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa yau. To wannan fa kadai a cike su yi ma addu'a, su rika roƙon ma Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya gafarta ma, Allah ya ma. Akwai abin da yafi wannan. Mai Rawdatul Uqala ya ce in dai kana so ka zauna ƙarƙashin inuwan mala'iku da addu'ar su da neman gafarar su, to ba inda ake samun wannan sai a majalisar ilimi, inda ka shiga ciki kana ana kamar yanda kuka yi, yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. Shikenan Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya wanke mana zakatan mu su zama dan Allah muke yi, kawai shine babba abu. Ka danna subscribing domin samun shirye-shirye tare da ƙararrawar sanarwa, kana kai share, kai like, kai comment. Hujja TV.